Shekaru 10 suna soyayya yana kuma yi mata hidima iri-iri gwargwadon ƙarfinsa na mai tafiye-tafiyen neman kuɗi zuwa kudanci. Ashe shi kuma wani alhajin kwari a nan kanan ya ɗana tarko a kanta har ma suna soyayya shi yana kudanci ba labari. Gaskiya shekara ta 12 na neman yarinyar nan da wani sakandare islamiyya ta jini nake mata wannan ɗawainiyar. Hatta kuɗin fati da kuɗin gyaran jisu lefe komai yana gidansu. To bikin fa ya zo har an yi walima an sha fati ana gobe ɗaurin aure ango ya dawo za a sha biki sai kawai zancen alhajin kwari ya tashi. To maganar da ake yi a jiya ma ya kawo kuɗin aure ya kawo lefe. Shekaran jiya sun yi fati, jiya an yi walima, yau kuma uwar yarinya za ta yi ni, jibi za a ɗaura aure a kai amarya. To yanzu dai ta haɗu duk ta kace me, gashi an yi dagiya ba za a fasa biki ba, tun da dai gyatumin amaryar ya ce ‘yarsa ta yi girma sosai shekaru sama da 30 ba zai bar ta ƙara gandamewa ba. Imana 30 fa, ta kai shekara 30, to a ce yarinyar ka shekara 30. To yanzu gun me shekara da shekarun za a tsaya ko kuwa dai gurin alhajin kwarin za a karkata? To ai shi aure yin Allah ne, ko ba haka ba?